Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum. Matsalolin ma'aurata da kuma maganinsu. Abubuwa guda 12 da mata suka tsana a lokacin jima'i a gurin mazajensu. Don haka a dinga kulawa da wannan domin a gyara irin wannan matsalolin da suke damun ma'aurata. Sau tari maza magidanta sukan yi wasu abubuwan da matansu suka tsana ko suke ƙi a yayin da suke gudanar da jima'i da su. Sai dai kuma kaɗan ne daga cikin matan sukan iya fitowa fili suna nuna wa mazajen nasu rashin jin daɗinsu ga irin waɗannan ɗabi'o'in ko halayen. Ire-iren waɗannan halayen na wasu mazan yakan ƙuntata wa mata, hakan kuma yakan yi sanadiyyar samar musu da rashin gamsuwa a lokuta da dama yayin gudanar da jima'i da mazajen nasu. Ga jerin wasu abubuwan daga cikin waɗannan guda 12 da mata suka tsana kafin, lokaci da kuma bayan kammala yin jima'i. Waɗannan abubuwa dai su ne kamar haka: na farko akwai rashin tsafta. Wasu mazan ba sa iya tsaftace jikinsu kamin su tunkari matansu da jima'i. Ana samun wasu mazan ma a lokacin da suka shiga wankansu na jima'i, ba sa kula da muhimman wuraren da ya kamata su tsaftace da kyau. Ganin muhimmancinsu a lokacin gudanar da jima'i, wurare irin su baki, hammata, matsi-matsi da kuma ‘ya'yan maraina, wurare ne da mata suke matuƙar son ji da ganinsu a tsaftace a duk lokacin da mazajensu suka tunkaro su da yin jima'i. Don haka rashin tsaftace su yakan hana mace samun jin daɗi kafin da kuma lokacin gudanar da jima'i. Abu na biyu kuma shi ne wasannin motsa sha'awa. Wasu mazan sam ba su da al'adar motsa wa matansu sha'awarsu ta jima'i ta hanyar wasannin motsa sha'awa, yadda zai sa mace sha'awarta ta motsa sosai ta kuma ji ta kamu da buƙatar mijinta. Mata da dama sukan koka ta yadda mazajensu da sun tashi gudanar da yin jima'i da su, sai dai kawai su musu hawan ƙawara ba tare da motsa musu sha'awa ba, wanda hakan ya sa mata da suke fuskantar irin wannan matsalar suke tsanar yin jima'i a lokuta da dama da mazajen nasu. Mata suna sha'awar a yi musu wasanni da dama kafin a soma gudanar da jima'i da su. Abu na uku shi ne rashin mai da hankali. Mata sun tsani a lokacin da za a soma ko ake jima'i da su hankalin namiji ya koma wani wajen daban. Mace na buƙatar ganin mijinta ya tattara hankalinsa gaba ɗaya a kanta kafin, lokacin ko bayan kuma an gama jima'i. Don haka ne ma matan suka tsani su ga namiji yana amsa waya ko kallon talabijin ko kuma yin wani abun wanda ba shi da alaƙa da abun da suke gudanarwa a wannan lokacin. Dole muddin namiji yana son ganin ya gamsar da matarsa, to ya ga ya mai da hankalinsa gaba ɗaya a kanta a yayin da ake tare da ita. Abu na huɗu shi ne lokacin yin jima'i, kashi 80 cikin 100 na mata sun fi sha'awar a yi jima'i da su ne a lokacin da suke da sha'awar a yi, ba a lokacin da ba su da sha'awa ba. Mata sun tsani namiji ya tilasta su yin jima'i ba tare da suna da buƙatar yin shi ba a wannan lokacin. Don haka yana da kyau maza su yi la'akari da lokacin da mace take sha'awar yin jima'i da kanta, domin ta haka ne mai gida zai iya samun biyan buƙatar da za a sakar masa jiki sosai, ganin yadda akwai wasu lokutan da dama da mace ba ta da sha'awar yin jima'i a rayuwarta. Sai abu na biyar shi ne yanayin kwanciya. Duk mace tana son mijinta ya sadu da ita da yanayin da ya fi mata daɗi kuma yake sauƙi da saurin gamsarwa da ita. Mata da yawa sun tsani mazajensu su kwanta da su a yanayin da su ba sa jin daɗinsa, wanda hakan yake sa mace ta tsani gudanar da jima'in ko kuma ta kasa samun gamsuwa. Don haka yana da kyau maza su kula
kuma su yi la'akari da yanayin kwanciyar da mace ta tsana da kuma wanda ta fi sha'awa a yayin jima'i. Abu na shida kuma shine sauke nauyinka a kanta. Maza musamman masu nauyin jiki sukan cutar da matayensu a lokacin da suka sauke nauyinsu a kansu a yayin gudanar da jima'i. Hakan na hana macen ta samu sararin sarrafa jikinta yadda take buƙata. Maza masu tumbi ko girman jiki su rinka amfani da yanayin kwanciyar jima'i wanda ba zai takura wa matayensu ba. Sai abu na bakwai kuma wanda shine saurin zuwa, wato saurin kawowa ko saurin inzali. Dukkanin mata sun tsani mazajensu su yi zuwan wuri a yayin gudanar da jima'i, wanda hakan yana matuƙar cutar da mace a rayuwarta. Don haka wasu matan suka gwammace zama da rashin jima'i a maimakon yin jima'in da namiji mai saurin zuwa, wato mai saurin kawowa ko saurin inzali. Dole ne maza masu irin wannan matsalar su yi ƙoƙarin ganin likita domin samo magani ko kuma su tuntuɓe mu. Sai abu na takwas shine yin shiru, wato ma'ana mata suna son jin namiji yana sumbatu a lokacin da yake saduwa da su. Mata sun tsani mazajensu na saduwa da su suna gum da baki tamkar kurma. Don haka yin sumbatu a yayin jima'i da mace yana ƙara wa mata ƙwarin gwiwa da ma gamsar da ita a wasu lokutan. Sai abu na tara, wato shine rashin alamta zuwan kai. Wato mata sun tsani mazajensu su yi zuwan kai ba tare da sun yi musu wata inkiyar da za ta nuna musu cewa suna kan hanyar zuwa ba. Alamta zuwan kai wajen namiji a yayin saduwa da matarsa ita ma yana ƙara mata wani jin daɗin. Yana da kyau namiji ya nuna alamun lokacin zuwansa da kuma bayan zuwan nasa. Hakan yana ƙara sa mace ta ji daɗi a ranta. Sai kuma dalili na goma shine saurin tashi. Ma'ana mata sun tsani namiji da zaran ya biya buƙatarsa ya yi saurin tashi daga jikinta. Mace tana buƙatar tabbatar da cewa namiji yana tare da ita kuma yana jikinta bayan ya biya tasa buƙatar. Domin a wannan yanayin tana iya samun gamsuwa idan mai gida ya riga ta. Sai kuma na 11 shine wato zuwan kai a waje. Mata sun tsani namiji ya yi zuwan kai a wajen farjinsu ba a cikinsa ba, sai dai idan ita ce ta buƙaci yin hakan saboda wasu dalilai. Na 12 shine maza da dama ba su da al'adar yin sadarwar jima'i da matayensu kafin, lokaci da kuma bayan kammala kwanciya irin na jima'i. Yana da kyau ka san abin da matarka take so ko ta tsana a lokacin gudanar da jima'i. Domin kuwa wannan tattaunawar zai ba wa mace daman bayyana maka abubuwan da ke mata daɗi a lokacin wasannin motsa sha'awa, lokacin gudanar da jima'i da bayan kuma kammala shi, domin ka kauce wa abin da ba ta so ka kuma inganta abin da take so. Allah ya sa mu dace, amin. Don Allah 'yan uwa ku daure ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa da al'umma su gani su amfana. Allah ya sa mu dace, amin. Allah kuma ya ba mu ladan aikata ayyukan alheri, amin.